to yanzu an yi karatu an yi ɗaya na biyu bari dokan ta fito muna jiran ku bari dokan ta fito mu kuma akwai kotu ai duk abin da aka danne mana haƙƙi za mu tafi kotu Allah ta za mu tafi kuma muna da lauyan da za mu ɗauka ai ta yi yawa wato abin ya kana ana ba da mamaki wato tsaban son zuciya ne rashin tsoron Allah da hasada ita ce ma babba take cin so mutum yayi a san shi ba san shi ba kuma insha Allah ba da san ka ba dan ba don Allah kake ba wallahi ba da san ka ba wallahi ba da san ka ba saboda ba don Allah kake ba yawa wallahi ba da san ka ba haka zaka kare Allah ya sauka to yanzu dubi abin da ya faru shekaran jiya da jiya suwa suke bi Qibla FM kun ji abin da ya faru ko a wancan program da aka yi kafin na jiya wani dan Tijjaniya wai shi sandan shehu